Yawwa, a wannan bidiyon kuma zan nuna mana yanda idan ka shiga za ka yi setting payment da kuma minimum withdrawal. Daga farko za mu danna kan link ɗin, idan mun danna kan link ɗin ga shi nan ya kawo mu a dashboard already, dama account ɗin sabo ne ban daɗe da buɗe shi ba. To ga shi nan gefe shi ne home da muke home page nashi, ga inda za ka yi setting WhatsApp naka, number WhatsApp ɗinka da wannan shi website ɗin, ga kuma ko QR code ko kuma ka yi linking nashi da phone number. Sai kuma a nan ga shi nan za ka danna zai kai ka kan dashboard. So a nan ga shi nan abin da muke da shi, muna da naira 188. Idan za mu yi withdraw to za mu danna cashing out. Idan mun danna cashing out ga shi nan a nan minimum withdraw 4,400 ne, sai kuma na biyu 6,300, sai kuma na uku 10,200. In ka yi withdraw ɗin 4,400 za su yi charges ɗin naira 400. Haka in ka yi withdraw ɗin 6,300 za su yi charging 300. Hallau kuma idan ka yi withdraw na 10,000 za su yi charging na 200. To a nan za ka danna adding payment, ga shi nan za ka zaɓi bankin da kake da shi sai ka saka wanda kake so, duka ga su nan banki na Najeriya da muke da shi. Duka in ka zaɓa ka yi setting to ga kuɗinka daman ya kai already withdraw. In misali ya kai 4,000 ne ka danna ga shi nan ya ce min insufficient fund. To da zaran ya kai already daman na yi setting payment, amma yanzu bari in yi setting payment mu gani. Ga shi nan zan sa Opay, ga shi nan bank code, okay, confirm Opay, card number zan sa ga shi nan zan sa 091 081 689795. To sai in yi holding name Aishatu Alhaji Umar. So sai in danna confirm. So ga shi nan already komai ya riga da ya hau, saura kawai kuɗina na kai withdraw, zan yi withdraw. Idan kuma kuɗin ya fi 10,000 so kawai kana tashi za ka danna withdraw all. Daga zaran ka danna withdraw all ko da ya kai 100,000 nawa ne in ka danna zai sauka gaba ɗaya. So a nan dai daga nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, saura kuma ku saurare mu a bidiyo na gaba. Ma'assalam.